ku zo mu je. Ya daga Allah traditional medicine, idan cuta daga Allah ne da magani ku taho ga mu. Ku zo mu je ya daga Allah traditional medicine, idan cuta daga Allah ne da magani ku taho ga mu. Ku zo mu je ya daga Allah traditional medicine, idan cuta daga Allah ne da magani ku taho ga mu. Ku zo mu je ya daga Allah traditional medicine, idan cuta daga Allah ne da magani ku taho ga mu. Ku zo mu je ya daga Allah traditional medicine, idan cuta daga Allah ne da magani ku taho ga mu. Allahu sarki mai komai da magani za ku ga aikinsa. Ka ba mu kada ɗayin mai da magani za ku ga aikinsa. Ka samu wa mu zamo jarmai da magani za ku ga aikinsa. Duk mai lalura in ya zo gurin in ya furta ta, yau maganin samu mika mai idan ya je za ya ga aikinsa. Ku zo mu je ya daga Allah traditional medicine, idan cuta daga Allah ne da magani ku taho ga mu. Mai cutar sanyi ma ya taho, mai cutar basir ma ya taho, mai sikila shi ma ya taho, mai ciwon mara ma ta taho, mai balsa kai ma in ka zo da magani za ka ga aikinsa. Zo mu je ya daga Allah traditional medicine, idan cuta daga Allah ne da magani ku taho ga mu. Mai cutar HIV ma ka taho, mai hawan jini kai ma ka taho, mai ciwon koda ma ya taho, mai limoniya shi ma ya taho, ciwon zuciya kai ma ka taho, mai kansa to shi ma ya taho, mai typhoid to shi ma ya taho, diabetes to kuma ku taho. Maganin ya daga Allah ne, idan ka sha za ka ga aikinsa. Zo mu je